Na yi tanadi na so gunki zan sanar na so gare ki kyamshi kalamina kin ji bai waya Allah. Na yi tanadi na so gunki zan sanar na so. Ba da ku yan uwa. So alhamdulillah. For account management, muna yin account management insha Allah ta'ala ga wanda yake so. Ana yin account management ne ana raba riba. Wannan shine magana. Let us close our profit. Za ku ga ina kullewa da kananun su, amma ba da barin ba su haka. Within now mun samu $47, alhamdulillah. So akwai wani abu da ke faruwa shine, let's say ina da for account management kuma for manage risks. Akwai abin da ya kamata trader ya yi shine, abin da ya kamata mutum ya yi shine, da farko let's say kana da $100. Idan kana da $100 a account ɗinka, sai ka zo ka ɗauko calculator ɗinka ka lissafa, sai ga cewa me ya kamata ka yi in kana da $100. Kada ka yi zalama, kada ka yi harambe. Let's say ina da $100, sai in ce ga tana 36,000. To ina 36,000 sai in ce ya za a yi ne cancana su samu 100% a wata. So idan ka samu 100% a wata, let's say watan nan kwana 20 ne za ka yi kana yin trading. So idan kullum ka nemi 5% na kudinka, za ka samu alheri a ciki. Sai ka ce times 0.05%, a gani zai baka 1,800. Sai ka ce times 20, a gani kudinka sun mamaitu naira 36,000. So in za ka bi a haka za ka samu 1,800. za ka yi makin kuɗi da yawa, kuma ko da miliyan nawa ne a forex, in za ka bi su a hankali, abinda za ka samu kenan. Ina fata an fahimta. Bari mu dawo kan chat ɗinmu mu gani me yake faruwa. So gashi alhamdulillah. So ko a haka mutum zai dinga kenan. Aka yana kulle da karamin wannan, zan kulle ne sai na ƙara an tayawa cikin kasuwa da su. So ga abin da ya rage yana bani loss. Wannan zan iya ƙara shigansu da wannan lot size. Akwai possibility din zai bani profit. So idan muka duba maybe yanzu ma insha Allah, shi ne capital per space ne. Kar ku manta nan da 16 ga wata zuwa 18 akwai master class da za a yi a Bristol Palace Hotel. So alhamdulillah, masha Allah.